Barka da zuwa Sunusi Baban Soyayya TV. Ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen da zarar mun ɗau. Waka nake ta yi ana ta rawa wasu har suna tsokaci. Sunusi Baban Soyayya ne na komai lokaci. Happy Sallah nake muku har uwana mazan mu da mata. Da ku kawai za mu je salon kiɗa na kurawar na ku da ba a yin garaje. Yaban wani dole ne ba da lallai kun kai mazaje. Da me ka zo an fi ka ku tambaya ko mazan mu da mata. Jari haka ne mutanen gari. Yau na buga sabuwar waka a cikin ta nai nazari. Ƙungiyar ko da bai ka zo an fi ka da ku muke fahari. Gasar rawa za mu yi barkanmu da sallah mazanmu da mata. Tafiyar ina gaida su dan karo tare kai da Hassan dukan kuna sa da ku. Usaini kai da Nazifi cikin tafiyar ina gaida ku. Adda auta ina gaishe mu gaba ɗayan mu mazan mu da mata. Duka rasa da ku ba da ba damuwa kuma ina gai da ku. Ba da bai ashka kuma duka nasa da ku. Da kungiyar ba da sauti kuma gaisuwa mazan mu da mata.
da ku. Yau rawar mu juya, wannan lokacin namu ne ba wai ba. Ka zo an bi ka su suke gaida ku, ba da abun rawa ba kama ku a yau muna yi da ku. Gasar da yanzu muke yan fada ku kawai za mu yi, fada kun ci gasa, gasar ku kadai za mu je mu da